Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barku da wadaka bar ku da lokaci. Kamar yadda muka saba a yau muna dauke da wasu manyan fina-finai daga kamfani guda uku. Yusuf Zamani, Sultan, Mega. Wannan fina-finai ne wanda za mu saki a yau ranar Lahadi, wanda za ku iya samu a cikin group na VIP kenan. A yau Lahadi 13 ga wata. Wanda ke da duka wannan fina-finai ne wanda za ku iya samu su complete ɗinsu a cikin group na VIP wanda muke muku talla a kowane lokaci. Yau dai fa ko zan wannan shafin namu ka daure ka yi subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen za ku same su akai insha Allah. Wannan group ne na VIP wanda za ka samu dukkan wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka same shi a cikin group na VIP kamar da muke muku tallarsa insha Allah. Ga duk wanda yake bukata fina-finai na Indiya Hausa a kowace ƙasa kake insha Allah, idan ka ɗauki lamba ta mu za mu maka magana, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka. Kowace ƙasa kake insha Allah za ka biya kuɗin ka ne mu ɗauki lamba ka mu saka. Idan ka shiga cikin group ke insha Allah matsalar fina-finai ta ƙare gare ka. Kana zaman ka da film zai zuwa har inda kake za ka sauke shi ka kalla a cikin wayarka. Idan kana buƙatar shiga cikin group na VIP kenan za ka ɗauka lamba ta mu ne ga ta nan wanda muke azawa guda biyu, da ta Libya da ta Wariwa, wanda za ku yi doka sai ku yi magana ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar karara da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Wannan sababbin fina-finai ne wanda ba za ku same su a YouTube ba. Za ku iya samun su ne a cikin group kamar yadda muke gaya muku. Za ku ta rubuta ne a YouTube to ba za ku same su ba, za ku iya samun su ne a cikin group na VIP wanda za ku iya sauke su sauƙe ba tare da kun sha wata wahala ba insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar karara da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Ga duk wanda suke bukatar shiga cikin group na VIP to lambobi ne ga sunan dama ce ga mabuta kallon fina-finai na Indiya Hausa wanda za ku iya samu duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ku same shi a cikin group na VIP. Duk wanda yake so shiga cikin wannan tsarin da VIP to lamba ga ta wanda zai dokawa sai shi mu magana insha Allah. Wanda duka wani sababbin fina-finai da kuke gani duka su za ku iya samu su a cikin group na VIP duka, har wanda ba ku kalla ba idan ku shiga ciki duka za ku iske su. Film za ku rubuta sunan film ne insha Allah, shi kuma film zai fito muku ne sai ku sauke shi ko wani irin film kuke nema insha Allah. Idan ku shiga ciki za ku iya samu su. Har fina-finai sun kauce a baya wanda ba ku kalla ba idan ku shiga duka su za ku iske su a cikin wannan group namu na VIP. Tunda muna da film da sama ga 6,000 wanda za ku iske a cikin group. Duk film inda kuke so insha Allah, wannan ba ku kalle shi ba har da wanda kuka kalla ma idan kuna buƙatar mu ta kalle shi duk za ku iske su a cikin wannan group wanda za ku iya biyan kuɗin ku na sai a saku a cikin yan kuɗi da ya ku biya yan kalilan ba wasu kuɗi da yawa ba wanda za ku iya shiga cikin wannan tsarin na VIP. Kira duk wanda yake neman ƙarin bayani to lambobi ga sunan guda biyu wanda zai ɗauka. Lambobin guda biyu da kun gama ɗora muku su kaɗai ne za ku amfani da su. Idan kuma muna saka muku link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya shiga sai ku masu addini magana. Idan kun shiga cikin group ɗin ma wani lambobi guda biyu su za ku gani insha Allah. Su ne za ku ɗauka lambobin naku sai ku musu magana sai su biya kuɗin ku sai su ɗauki lambobin ku sa cikin group insha Allah. Ina kuce mutane na Cote d'Ivoire to wannan dama ce gare ku kenan kan ku bari wannan dama ta wuce. Wannan sababbin fina-finai da kuke gani dukkan su za mu sake su a yau ranar Lahadi. Kenan duk wanda yake bukatar sababbin fina-finai ba ya Cote d'Ivoire kaɗai ba, duk kowace ƙasa kake insha Allah idan ka ɗauki lamba ta mu to za ka iya biyan kuɗin ka ne a saka cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka same shi insha Allah a cikin group na VIP. Kira ga duk wanda yake bukatar kallon fina-finai na Indiya Hausa to wannan dama ce gare ku. Kenan sai mu ɗauki lambobin mu a ɗora muku lambobin har tare da fasocewa ga masu wucewa ko a ga lambobin guda biyu. Za mu ajiye muku lambobin mu har yanzu wanda za ku ɗauka sai ku yi magana insha Allah sai mu ƙarin bayani. Kenan duk wanda yake so shiga wannan group sai mu magana sai shi mun magana. Kenan ba wanda bai shiga group kawai zai ɗauki lamba muna zo shi cika mun magana ba, ya wanda ke buƙatar shiga ne kawai zai ɗauka lamba ta mu shi mun magana. Idan muka ɗauki lamba mu kai mun magana mun gama ba alamu shiga kike dan kyale kai ne muke yi. Kenan duk wanda yake da zai shiga shi ne zai ɗauka lamba sai shi mun magana sai mu sa shi a cikin group insha Allah. Kar ku manta ko mun subscribe da alamu karara da zarar mun ɗora za ku same su akan insha Allah. Mun gode.